yace wallahu ya'simuka minan nas Allah ya tsare ka daga sharri ko wani irin mai sharri Allah ya masa wannan lamunin ni da kai ba a yi mana wannan lamunin ba amma ga annabi yana karanta wannan addu'a sabahan wa masa to ni da kai me yasa ba ya za a yi mu wayi gari ba mai addu'a ba kuma magariji wallahi tisharrin mai sharri duk bala'in mai bala'i matukar za ka yi wannan askarin na safe matukar za ka yi wannan askarin na yamma duk wani bala'i da zai zo maka da sauki da kowa saboda baka san cewa addu'a tana mai da bala'i ba baka san addu'a tana mai da kaddara ba baka san idan gini zai fado maka sai tsakuwa sai ta same ka ba baka san addu'a ce ta mai da wannan abu ya koma da karami ba wallahi kar mu daina wulakanta addu'a ta uwa mu mai da ita muhimmiya a cikin rayuwarmu musamman ma mu yan Najeriya da ba mu da gata kowa sai na Allah ba mu da gatar shugabanni ba mu da gatar jami'an tsaro kowa shi yake ba wa kansa tsaro a ce yanzu bisfi sabilillahi yanzu duk girman sheka gaba ɗayan ta duk girman sheka gaba ɗayan ta ce police station ɗaya ne duk girman sheka kuma a ce duk girman sheka a ce asibiti guda ɗaya ne duk girman sheka mutane nawa ake saboda tsabar karancin kula da rashin da lafiya mutane nawa ne musu mutu ba ke zuwa a dabin ne su da ransu mutane nawa ne da ransu saboda an ka gauta kowa so yake a rabu da su so daga talauci ana fama ba kudin da za a kai su asibiti a kula da lafiyarsu kuma masu girma wallahi wallahi mu rike askar ba mu da wata mafita wallahi sai mun koma ga Allah shi da kade gatan mu askari yanzu kowa yana iya siyansa amma ba ka da jami'in tsaron da zai baka tsaro a lafiyarka shekaran jiya jiya na abinda aka yi a nan unguwa kowa ya ji labari a zo har cikin unguwar mutane a yi awa sama da biyu ana yanka wanda za a yanka ana sara wanda za a sara ana kashe wanda aka kashe ba wani jami'in tsaro da ya zo ko guda ne ya kawo da babu da uwa suna nan yanzu a kwanci a asibiti wasu kuma an je an binne su sun mutu to mutumin da bai shi da wannan gata yanzu ka saki Allah kuma ka saki duniyar ba inganta maka ita kuma sai ka saki Allah kai 2-0 kai baka riki Allah ba kuma sannan a duniyar ba inganta maka ita ba kuma ya ji abin da ya faru a nan bayan gidaje nawa suka shiga sun ci mutunci wanda suka ci mutunci sun wulakanta wanda za su wulakanta sun saci dukiya duka al'umma kowa yana gida kawai an yi shiru ne irin al'umma ne mu yi uwa tun da dai har ba mu da gatar da za a yi mana don me mu ba za mu yi wa kanmu ba don me isa ba za mu fito gaba ɗaya ba in sun kai su ɗari mutanen unguwa sun wuce dubu in sun kai su ɗari mutanen unguwa sun wuce dubu wallahi ba za mu goshe ba muna ta addu'a don addu'a ita kadai ce muka mun da ta rage ba